A wannan nasara da fim ya samu muna murna sosai saboda ya zo daga cikin jerin fina-finai manya-manya, ya zo na 8, don haka muna farin ciki sosai. To ya kake ganin shekara mai zuwa idan aka shiga a wannan fim din? Zuwa insha Allah mu za mu ci awar za mu ci kawai na fim din? Na fim din insha Allah. To Allah ya wallahi. Zo Tofik. Ga Tofik shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim din Wata Shida. Me zaka ce dangane da wannan nasarar da fim din ya samu? Gaskiya ba abinda za mu ce sai dai alhamdulillahi an kawo sauyi na abubuwa da har fim din ya je can makallata suke sacin din shi suke kalla, har su ma Google din nan suka wannan fitar da shi a cikin listin jerin manya-manyan fina-finai. Ba abinda za mu ce sai alhamdulillahi. Za mu magana kan ke kuma mentor ina Alhaji Ibrahim Mandauri wato mai unguwa, barka da yi a shugaban Amir Cafe Amir Tiyan Cafe sannu, da kuma jarumai da suke cikin wannan shiri na Wata Shida da crew din ba baki da suka halarci wannan guri, barka ku da haka. To zan yi magana gaskiya lokacin ba na cikin shirin, amma ina bibiyar shirin tun daga lokacin da aka fara tallata shi har zuwa lokacin da ya fito ya kuma fara breaking record, ya fara zagayawa, 'yan kallo suka dinga yabawa. Wato na yaba jajircewar ainihin shi wanda ya shirya wannan shirin, wato babba ya cike nan, da kuma shi dan Hausa wanda ya bada umarni, da kuma duk crew din gaba daya. Na farko abin da fara jan hankali na akai shine yanayin irin tallar da suka yi. Sun taka matakin sai da kamata, da kuma baban magaji. Dama shi baban magaji wani jarumi ne wanda yake da wani gurbi na musamman nashi na kansa. Gaskiya shirin ya ƙayatar sosai. Saboda daga baya aka bani goron gayyata in shigo wannan location din. Na zo na shigo location din nan. Abin da ya bani mamaki shine ranar da na zo zan fara shooting, bayan waɗanda suke shirin ban san cewa akwai waɗanda aka ƙaru kuma mu ci gaba da tafiya ba, wanda na fara da shi a location